Guys, wallahi na cikin kuma ala gaba ɗaya ban biya muku sai na rantsa Allah ya tsaya da mu waya ta rasa ta faɗi na rime na rasa Allah wallahi a bata na kiyama na rime ta rasa shi kuma yanzu ba damuwa na wayar ba layi kana su ne damuwa na wannan wayar ka ce layin ka shi ne amfani na wajen na yi yanzu ba ma Allah to ina da wannan da kace ba ni ga layi na ya dan bani wannan din karasa ba kai kare na mun wayo ma wallahi ba kai ba kace layin kake ha to layin kana wani layin ne nake so ai to ya ina ga ku da mu kuna mun wani layin kana mun wayo ne the money for go like swimming pool. Yeah, you dey give me. Aba, kin wani da irin wayanka. Kai, ka ya kace fa layi kace ba ya na ka samu wayan ne ko ta ga waya kunan ya karɓi ta kuma ya muka da shi ku dakata abin da muka yi da kai ka ce mana kai damuwanka layi kawai kake bukata ba ruwanka da waya saboda haka sai rasu haka kai hana kai da waya